الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمين إنا مخويسوات أدين مسلمتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعمنا مرحبا لله ساكي سادوا دكوا ونن سافيا yau 29 ga watan Ramadan yau 29 ga watan Ramadan mun yi azumi wannan shine na 29 muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana azumin mu ga baki daya kuma ya datar da mu ga aikata kyawun ayyuka a cikin dan abin da ya rage na wannan lokaci yan uwa musulmi mun yi bayanai da dama cikin ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin kwanaki guda goma na ƙarshe na watan Ramadan tun daga 21 har zuwa 29 ko 30. To, ‘yan uwa musulmi gashi yau saura mana kwana ɗaya ko kuma wannan ya zama shine na ƙarshe. To, magabata sun kasance a ƙarshen ayyukansu na alheri ma'ana tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ina sun kasance a ƙarshen ayyukansu akwai wasu halaye guda uku waɗanda suke kasancewa a kansu to yana da kyau dukkanin muminai su dibi waɗannan abubuwa guda uku su yi ƙoƙari su ma su yi koyi da magabata na kwarai a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko magabatanmu na kwarai sun kasance a ƙarshen ayyukansu suna bashi muhimmanci suna ƙoƙari suna lillinka ƙoƙarinsu kamar yadda suke ƙoƙari wajen ayyuka hakanan kuma suke ƙoƙari wajen tunani shin aikin nasu an karɓa ko ba a karɓa ba sa alfahari cewa su sun yi aiki kaza saboda haka su 'yan aljanna ne ko kuma sun dace da daren lailatul qadr a'a suna kasancewa ne bainal khawfi war raja tsakanin fata suna fata kuma suna tsoron kada ya kasance ba a karbi ayyukansu ba wannan shine halin da magabata suke a kansa idan mun duba cikin suratul mu'minun Allah madaukin sarki ya siffanta mana siffofin mu'minai da ke cewa innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladina hum bi ayati rabbihim yu'minun والذين هم بربهم لا يشركون سنة والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون تو إن آيوي الله يصفون تامنا مؤمني دقوري ما سورون الله سوني ودندا كلهم أتشكي سكي من خشية ربهم مشركون سبولة سورون أبنجيجنس كلهم تشكين فرقباسكي kuma suna imani da ayoyin Allah na zahiri da kuma ayoyin Allah da cikin alkur'ani duk suna imani da su sannan ba sa shirka da ubangiji kamar yadda muka faɗa a darasinmu da ya gabata shi mumini wanda yake fatan ya dace da daren lailatul qadri yana abin da ya kamata ya nisanta na farko shine wato shirka da Allah a nisanci shirka rashin kada a hada Allah da wani abu a wajen bauta to wannan aya na Aisha ayoyin da muka karanta musamman aya ta ƙarshe muminai daga cikin siffofinsu walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un wato na Aisha ta yi bayani
dangane da wannan aya. Ita ma ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam domin ayar ta daure mata kai. Kenan ba ayar tana nufin masu laifi ba su ne suke jin tsoron shin an karbi aikin su ko ba a karba ba. Sai annabi mai ƙara mata bayani su ne waɗannan da suke sallah, suna azumi, suna yin sadaka, suna yin ga nau'uka na ayyuka na alheri, sannan suna tsoron Allah, mai khafuna Allah ya taqabbala minhum, suna jin tsoron kada ya kasance ba a karbi ayyukansu ba. To kuma wannan kamar shi ya ƙara fassara ayan nan ta 27 a can cikin suratul ma'ida, inda Allah madaukin sarki ke cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karban aiki ne daga masu jin tsoronsa. Ma'ana ayyukan waɗanda yake karba su ne mu'minai waɗanda suka cika sharuɗan imani, suka samu kai martaba na taqwa. Na'am, saboda haka yan uwa musulmi, watan Ramadan wata ne da ya buɗe mana ƙofar tuba domin mu samu kaiwa ga martaban taqwa. Wane ne ya ci wannan jarabawa, ya ci wannan gasa? Azumi da Allah ya shar'anta mana azumi, akwai hikima, akwai fa'idan da ake son a samar sanadiyar wannan azumi. Shine da Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine hikima, shine sirri, shine dalilin shar'anta azumi, domin ku musulmai ku kasance cikin bayan Allah masu takawa, masu jin tsoronsa. Saboda haka shi mumini a ƙarshen aikinsa ƙoƙari yake bai san matsayinsa ba. Shin ya samar da wannan takawa? Shin ya cancanci wannan kyauta da za a raba? Bai sani ba. Don haka magabata suke tsoro dangane da ayyukansu idan sun kai ƙarshen. A nan Abdullahi ɗan Umar yake cewa lau alimtu anna Allah taqabbala minni mithqala dharratin min amalin aw dirhaman wahida sadaqatan ma kana ghaiban ahabbu ilayya min al-maut. Abdullahi ɗan Umar yake cewa da na san cewa Allah madaukin sarki ya karɓar mini wani aiki gwargwadon ƙwayan zarra saboda ƙarancinsa na wani aiki na alheri, ko kuma wani dirhami guda, na ɗauki naira guda, ko na ɗauki dala guda, ko na ɗauki ga sunan da kudaden duniya mafi karanci, na ɗauki dirhami guda na basuwa sadaka, da na san cewa Allah ya karɓar min wannan aiki, to ai da na fi kowa son mutuwa fiye da wanda yake cikin kabari baya na shi yana cikin kabari ya huta da rigimin duniya. To da na fi shi ma son mutuwa. Domin me? Domin na san cewa Allah madaukakin sarki ya karɓar min aiki. In ya karɓar min aiki na ai na rabauta. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, magabatanmu a ƙarshen aikinsu suna ƙoƙari, suna kasancewa tsakanin fata, suna fatar samun rahama Ubangiji da kuma tsoro, suna kasancewa cikin hali na tsoro. Shin ayyukansu an karɓa ko ba a karɓa ba? To haka ake bukata bayan Allah su kasance. Na'am, hali na farko kenan. Hali na biyu, magabatanmu na kwarai sun kasance a ƙarshen ayyukansu suna ƙara ƙoƙari ne da himma, suna ƙara lillinka ayyukansu ne, su sadar da aikin dare da yini. Saboda mai? Domin sakamako ya kusa, lokacin amsan sakamako ya kusa. Cikinsu
ba wanda ya san cewa shin shi yana daga cikin wanda zai ci nasara, shin yana daga cikin waɗanda za su samu babban matsayi, ko kuma ramadan zai ƙare ne ba tare da an karɓar masa aikinsa ba. ‘Yan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan. Kun ga a 10 na farko ya yi ayyuka, a 10 na ƙarshe yana ayyuka, amma idan aka ce a 10 na ƙarshe yana lillinka ayyukansa ne na alheri. Hasali ma akwai abubuwan da baya yin su a can amma sai ya ƙara da su, kamar yin ittikafi. Domin me? Domin ana kusa da kai ƙarshen wannan ibada. Don haka magabata suke kasancewa idan an yi kusa ga kai ƙarshen ibada suna ƙara himma ne, ƙoƙari suke yi da lillinka ayyukansu, ba kasala, ba sa yin kasala. Kasala bai kama su ko rangwanci ko kuma tauye aikinsu. Su ba kamar mu bane a wannan lokaci. Iga mutum ya taso da kuzari amma can a ƙarshe shi kenan sai ya rahace. Abin da ya saba yi da ƙoƙarinsa can kusan ƙarshe sai ya daina. A'a, abin da ake bukata gare ka ɗan uwa musulmi, kusan ƙarshen azumin nan 10 nan na ƙarshe ka lillinka ayyukanka, ka yawaita abubuwan da ka saba yi, inda hali kamar yadda muka yi bayani ka yi ittikafi domin ka samu ƙarin lokaci, yawaita ambaton Allah, kana karatun Kur'ani da sauran nau'uka na ibada. ‘Yan uwa musulmi, ga azumi yana dab da ƙarewa. Yau muna 29 kuma daren 30. Idan an ga wata, kun ga shi kenan mun gama azumi kenan, gobe sai sallah. Idan ba a ga wata ba, gobe za mu yi azumi. Azumin namu zai kasance kamar 30 ga wata. To anan za mu dasa aya, sai a darasinmu na ƙarshe za mu yi ƙarin bayani, shin su wane ne suka cancanci wato kyauta, samun kyauta, suka yi nasara cin wannan gasan da aka yi tsawon wata guda. A darasi na gaba za mu yi ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.